Assalamu alaikum yan uwa, barkan mu da sake kasancewa a cikin wannan channel mai albarka. Insha Allah yau za mu ƙara muku cikakken bayani akan yadda mutum zai je ya sai cmdx tokens ko kuma mutum ya je ya siyar. Kamar wasu yan uwa da suke cikin wannan channel suna ta tambayar mu ta WhatsApp, suna cewa dan Allah mu nuna musu idan mutum ya sai cmdx to ta mutum zai siyar, ko kuma shi kan cmdx ya shiga cikin kasuwa ta hada coins na duniya. Yan uwa da suke ta mana wannan tambayar, shi sa muka ce insha Allah yau za mu ƙara muku cikakken bayani akan wani babban application ko kuma ce babban kasuwa da mutum zai je ya sai cmdx ko kuma ya siyar ba tare da ka sha wani wahala ba, ko ka je neman wani wanda zai ma exchange ba tare da bata muku lokaci ba. Bara mu je kai tsaye ga aikin mu, amma dan uwa ka manta idan yanzu ka fara ziyartar wannan channel din, kar ka manta danna mana alamar subscribing da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar like idan bidiyon ya burge ka. Mun gode. Yayin da farko za mu ja mu shiga cikin Play Store kamar yadda muka saba. So da zaran Play Store ɗinka ta buɗe, za mu je sama, za mu je ya mi searching ɗin application gashi ne kamar yadda kuke, za mu je ya mi searching ɗin CoinGecko. Yawwa gashi ne ya nuna mana da kanan sama, gashi nan CoinGecko. Yawwa gashi nan kun ga wannan application ɗin, gashi nan CoinGecko Bitcoin cryptocurrency. Wannan application ne wanda ake duk wani sayayyan wani coins wanda blockchain ta approving din shi, za ku sami coins a cikin wannan application din, wanda za ka iya zuwa ka je ka siya ko kuma ka siyar ba tare da ka sha wala ba. Ba tare da bata muku lokaci ba, bara mu je mu danna open. Mu yanzu mun riga mun yi downloading din shi, sai mu danna open mu shiga cikin application din. So ga application din mu ne yana kokarin zai bude mana kamar haka. Yawa ga application ɗinmu ne yana searching, da mu dan jira kaɗan haka ya gama mana searching sannan ya mana buɗe mana cikin application ɗinmu. So gashi na application ɗinmu ya buɗe mana kamar haka. Kun ga idan muka lura da kanan waje za ku ga duk coins ne, duk wasu coins ne wanda ake siya da siyarwa. Gashi ne kuna ganin su Bitcoin ne, Ethereum, ga coins ne, duk wani coins wanda ya shiga marketcap za ku gan shi a cikin nan, wanda ana hada-hadan siyan shi a duniya. Gashi nan Strong ne, su me duk wani coins za ku gan shi a cikin nan. So ba tare da bata muku lokaci ba, bara mu je mu nuna muku cmdx a cikin wannan wallet din. So bara mu je mu searching din shi ba tare da mu je mun sha wahala wajen neman shi ba. So gashi nan ma kai tsaye ga cmdx nan, ga cmdx nan da mun riga mun yi searching din shi, gashi nan kamar yadda kuke gani. Bara mu shiga cikin cmdx din mu sai ku ga yanda yake. Bara mu dan ƙara koma baya kaɗan. So ga cmdx din mana, idan kun lura da kanan wajen gashi nan, bara mu zagaye muku shi, gashi nan cmdx, wani gashi nan cmdx. To wannan ne zai ƙara tabbatar maka dan uwa da ka daure ka sai cmdx kafin ya tashi. Kun gan shi a cikin kasuwa ta hada-hadan coins na duniya. So bara mu je mu danna kan cmdx sai ya buɗe mana mu ga price din shi a yanzu. So gashi nan cmdx din mu gashi nan ya buɗe mana. Kun ga price din cmdx din mu na a yanzu. Kun ga gashi nan ko dala ɗaya ma bai dosa ma, amma insha Allah zuwa Disamba muna mai fatan insha Allah zai kai dala ɗaya, domin ana da siyan shi a cikin nan, ko ana rajista sosai akan cmdx. So gashi nan ka gane hakan ne zai ƙara tabbatar ma da ka sai cmdx. Gashi nan da kanan ƙasa gashi an rubuta buy crypto, gashi nan zaka iya zuwa ka je ka duba idan zaka siya ni ko zaka siyar, duka zaka shiga cikin nan. Idan kana so zaka sai cmdx ko kuma zaka siyar, gashi nan wajen ga wani exchanging. Idan kana so a canja ma zuwa into kuɗin da kake so, Nigeria ne ko kuma in dollars, zaka zaɓa duk abin da kake so zaka zaɓa. Gashi nan wani inda zaka yi converting in cmdx, da kanan wajen bara mu dan ji da kanan sama mun na bugu, da kanan wajen nan ne inda zaka yi converting in cmdx. Yanzu misali kana so kai converting in cmdx na inda zaka siya, to zaka goge nan sai ka rubuta guda nawa zaka siya cmdx. Idan guda 1000 zaka siya, kun ga idan guda 1000 zaka siya, kun ga kuɗin shi nan gashi nan an buga convert din shi into dollars. Idan guda ɗaya ka siya ko guda nawa ka siya, haka nan zai dinga ma convert din shi ne, sai ka duba sai ka sai abinka. Idan kuma baka iya ba, zaka iya mana magana insha Allah za mu siyan ma, ko kuma idan zaka yi register a kamfanin cmdx, domin yin register a kamfanin ma yana da matukar amfani, domin akwai wasu abubuwa zaka dinga samu sosai da sosai fiye da a ce wai ka siya ka ije. So bara mu je mu nuna muku, ni yanzu bara mu je shiga cikin wallet ina na cmdx sai na nuna muku ga yanda wallet ina yake. Bara in shiga browser na. So ga browser na ta buɗe min, bara na yi sa cmdx, gashi nan cmdx login. Zan yi login na account ina na cmdx, gashi nan kuna gani.
gashi nan zai bude min. Jiya ma na yi withdraw din nawa na mayar da shi cikin general wallet ina na cmdx. Ya kun ga account ina na cmdx haka ya bude kamar inda kuke gani. Yanzu gashi nan kun ga gashi nan ni kun ga yanzu coins din da nake da shi nan wanda ban riga na yi withdraw din su ba. Kun ga gashi nan ina da gashi nan miliyan 550 coins din da nake da shi kenan. Ga price din shi nan daga nan kasa ga market price. Idan ka duba nan za ga price din abin nan ina gashi nan ina dala 455 shine price din coins ina wancan miliyan 1 da kuke gani a yanzu. Domin yanzu duk coins miliyan 1 cmdx inda aka siya naira 80,000 ne. Kun ga wannan gasu nan wajen ana bude mun su duk wata ne. Kun ga gashi nan wannan idan muka shiga watan 11 za a bude mun wannan gashi nan kuna gani. Idan muka shiga watan 11 on 2 2020 za a bude mun coins guda 250. Ga na kasar shi ma a watan 11 on 3 za a bude mun guda 200 guda 150. To duk wata ne nan ake bude mu mutane available for withdrawals nasu. Idan aka bude ma sai ka zo nan sai ka danna claim tokens. Idan kana da ethereum to zai koma cikin general wallet ɗinka. Kaga da zaran ka danna ga zaka yi minting din shi, zaka mai da shi cikin general wallet ɗinka. Ni yanzu ba ran je nuna ko cikin general wallet ya sai ku gani. Gashi nan bara nuna muku cikin general wallet na sai ga yanda cikin general wallet na yake. Sorry na kudan ya hakuri ne to yana dan ba mu matsala. So gashi nan yana kokarin zai bude mana kamar haka. Yawwa gashi nan kun ga nan ne general wallet ne, nan akwai na bitcoin akwai ethereum duk wani coins na waina nan. Kun ga daga nan ga bitcoin ina nan ga bitcoin kuma ga abin nan ethereum ina nan. To nan kasa shine general wallet. Nan kasa ne zaka dinga idan abin ka ya dawo nan to kamar ya dawo cikin ajiyun ka ne. Kun gani gashi anan ina da coins miliyan 2,300 coins na da nake da shi anan kenan. Kuma coins nake so idan ina so na sayar ko dan danna kan coins din, zaran na danna shi zai nuna min na sa wallet address ko na abu na kasuwan da zan shiga na siyar sai na rubuta amount ko in danna next. Da zaran na danna next kun ga yanzu ban sa komai ba zai tafi. Yan uwa muna shawartar ku daure ku rijistar cmdx domin cmdx zai ba mutane mamaki sosai da sosai. Idan ka daure ka rijista akan 30,000 yanzu ma sun kara abin da suke bada ba, za a ba coins guda 500,000 ne za a baka. Haka idan ka samu coins nan guda 500,000 ko da a dala ɗaya ya koma insha Allah na san kana da kuɗi sosai. So wannan shine karshen bidiyon ma za mu kawo ku. Ku kasance da mu a cikin wannan channel din. Kar ku manta ku mana like din bidiyon nan idan ya burge ku. Wassalam.